Wato gaskiya abin da kake yi fa na ji daɗi. Duk shekara sai ka ƙaro kunya a cikin gonata. Wannan bacin iyaka ne kuma littafi mai tsarki ya hana mu cin iyaka. To ka kai duk gurin wanda za ka kai. Duk kuma abu da kake ji za a yi. Ba damuwa, na barka da Ubangiji shi ne zai yi shari'a. Wannan gaskiya ne, gaya musu Garba PC mai lokaci. Gaya musu gaskiya. Can zuwa. Masu cin iyaka kutuba, masu cin iyaka kutuba, masu cin iyaka kutuba, masu cin iyaka kutuba. Idan baku tuba ba dan hakin nan da kuke renawa, Allah da kansa sai ya hukunta ku. Idan baku tuba ba dan hakin nan da kuke renawa, Allah da kansa sai ya hukunta ku. Masu cin iyaka kutuba. Allah ne ya bata, don menene kake kokarin ka cinye gonar makwabcinka? Masu cin iyaka kutuba. Allah ne ya bashi, Allah ne ya bata, don menene kake kokarin ka cinye gonar makwabcinka? Masu cin iyaka kutuba. Don menene kake kokarin ka cinye gonar makwabcinka? Masu cin iyaka kutuba. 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 Idan baku tuba ba dan hakin nan da kuke renawa, Allah da kansa sai ya hukunta ku. Idan baku tuba ba dan hakin nan da kuke renawa, Allah da kansa sai ya hukunta ku. Cin iyaka babu kyau, cin iyaka babu kyau. Idan baka sani ba sai ka karanta domin ka sani. Masu cin iyaka kutuba. Cin iyaka babu kyau, cin iyaka babu kyau. Idan baka sani ba sai ka karanta domin ka sani. Masu cin iyaka kutuba. Maimaitawan shari'a, tafin maimaitawan shari'a. Sura 19 aya 14. Kada ku ci iyakar makwabtanku. Maimaitawan shari'a, littafin maimaitawan shari'a. Sura 19 aya 14. Kada ku ci iyakar makwabtanku. Waɗanda kakanin ku suka riga suka kafa, masu cin iyaka kutuba. Waɗanda kakanin ku suka riga suka kafa, masu cin iyaka kutuba. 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 Idan baku tuba ba dan hakin nan da kuke renawa, Allah da kansa sai ya hukunta ku. Idan baku tuba ba dan hakin nan da kuke renawa, Allah da kansa sai ya hukunta ku.